Yauwa ga yanda ake sauƙe application ɗin Smart ɗin sannan a saita. Da farko za ka shiga Play Store idan akwai a wayarka kamar haka. Ga application ɗin ka gani. Za ka jira shi ya ɗan yi searching. Yauwa ya gama sauka. Yauwa sai ka buɗe shi haka. Yauwa da ka buɗe shi ba, to nan gurin code guda biyu ake buƙata. Wannan na sama shine number Smart ɗin, wannan kuma activating code. Za a gansu wasu code wanda ba su wuce guda 6 ba, su za ka sa a nan ƙasa. Yauwa to bari mu je mu ɗauko code ɗin. Yauwa ka ga guda 6 kamar yadda na gaya maka. Zan kwafe su. Sorry. Yauwa ga number ma na kwafa. Sorry. Yauwa ka ga a farko za ka sa lambar wayar nan ƙasan shine code ɗin. Sai ka danna nan gurin gashi nan login. Sai ka ɗan jira shi in ka danna. Yauwa to ka ga har ya buɗe sai ka shiga nan. Sai ka danna allowed. Sai ka danna OK. Sai ka zo nan ƙasa gashi nan. Ka ba shi dama kenan ya rinƙa gudanar da aiki akan wayarka. Shi kenan. Gashi nan ya hau.